Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani wannan zanga-zanga ne. No Buhari, no SARS. No Buhari, no SARS. No SARS, no police. Zanga-zanga da ake akan ba a son Buhari ba a son SARS a nan birnin Lagos. No Buhari, no Tinubu. No Buhari. Buhari for Koyo. Buhari. Buhari. Everything because I get tattoo. I don't think about that again. Jama'a nan birnin Lagos kenan wato local government wato Alaba International Market Alaba Rago, inda jama'a suke protesting wato suke zanga-zanga akan wato NSAS. Go head down, SARS. Go head down. Kuna da gani masu kallo kuna da ganin su ɗaya bayan ɗaya. Say Baba must go down. Change bad government. Change bad government. Change bad